alhamdulillah yan uwa musulmai ku yi iyakacin yin ku mu a tsarinmu na musulunci babu auren dole. Yanzu kwanan nan abin da ya faru, ina zaune a gida wata mata ta zo ta same ni ta ce min yau kwananta 4 kenan da mutuwan mahaifinta, kwana 4 da mutuwan mahaifinta, amma ta ce min kwana 4 da rasuwan mahaifinta. Ta ce amma yanzu mai tauhidi in na tayi daga gabanka zan je in samu mijina zai ban takarda, lallai zan je in samu mijina ya sake ni kawai. Na ce to me ya kai ki wannan magana baiwar Allah? Kin zo ni ina tsamman wani abu ne daban ya kawo ki, kin zo ne kawai ki sanar da ni cewa mahaifinki ya rasu? To Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Na masa addu'a, na masa fatan Allah ya gafarta masa, Allah ya fi shi. Sannan mu maganan ki na biyu da kika zo ki gaya mu cewa yanzu za ki je ki sami mijinki ya sake ki. To me dalili haka? Kwana 4 da rasuwan mahaifinki kuma ki ce za ki je kuma mijinki ya sake ki? Me dalilin wannan? Sai ta ce ai abin da ya sa ta na tambaye ta, na ce mata to shin ba ku da 'ya'ya ne da mijin ko kuma yaushe aka yi auren? Sai ta ce yau suna tare da mijin, sun daɗe suna tare, sannan kuma suna da 'ya'ya 11 abin da suka haifa, amma a cikin 'ya'ya 11 nan guda 2 ne kawai suka rasu, guda 9 duk suna nan da rai. Na ce to ki duba ki gani, ai ko don tausayin yaran, ko don kula da yaran, ko don tarbiyyar yaran, ai za ki zauna. Ta ce ita abin da ya sa ba za ta zauna ba, tun lokacin da aka musu auren saurayi da budurwa, tun a lokacin ba ta son sa. Abin da ya sa ta aure shi har ta zauna da shi saboda darajar mahaifinta, tun da mahaifinta yana so shi ya sa ta yi biyayya wa mahaifinta, ta zauna ba wai akan tana so ba. To yau ka gani duk haihuwan da suka yi ma ita bata duba haihuwan ba. To yan uwa musulmai kun dai ji ta ce to saboda haka ita za ta je kawai suke ta, dama abin da ya za ta hakura ta zauna saboda mahaifinta. To yau mahaifinta ya rasu, kwanansa 4 da rasuwa, saboda haka yau din nan ba za ta kwana da auren wannan mijin nata a kanta ba. Na ba ta haƙuri iya haƙuri, ta ce ina. Abin da zai ba ku mamaki yan uwa musulmai, bayan ta tafi da ni, bayan ta bar waje na ta tafi, kamar da sati ko kwana 8 sai ta dawo. Na ce ina fata da na baki haƙuri kin yi haƙuri? Ta ce ina, ta ce ai a ranar ta je ta sa ya sake ta. Ta ce yanzu ma tana cikin idda. To na mata nasiha na ce to ta kiyaye idda. To a nan ka gani wato dama ta zauna da mijin ne saboda albarkacin mahaifinta, da ta ga mahaifin ya rasu ne shi ne ta je kashe auren. To kun gani iyaye a ya tara a daina auren dole wa yara. Kai tun daga wajen nema ne ya kamata duk wanda zai nemi yarka ka tabbata ka san waye ne tukunna yake hira da ita. Kar kuna bari ana hira da 'ya'yanku ba da izininku ba. Kar kuna bari ana hira da 'ya'yanku, yarinyar nan budurwa ce, yatta ka budurwa ce, yatta ka bazaura ce, kar kuna bari ana hira da su ba da izininku ba. Allah ya shiryar da mu, Allah ya sa mu ya lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. A daidaita sau. Istawu.